Ta yaya murnar fara sabuwar rayuwar aure ta rikide zuwa babban rashi cikin sa'o'i 24 kacal? Wannan ita ce tambayar da ke yawo a bakin al'ummar ƙaramar hukumar Gwandu ta jihar Kebbi bayan rasuwar wasu sabbin ma'aurata. Bilal Usman mai shekaru 25 da amaryarsa Amina mai shekaru 18 an tsinci gawarsu a gidansu da safiyar Lahadi 26 ga watan Yuli shekara ta 2026 kwana ɗaya bayan ɗaura aurensu a ranar Asabar 25 ga watan Yuli. Lamarin ya girgiza al'umma yayin da masu jaje ke ci gaba da kai ziyara ga iyalan mamatan domin yi musu ta'aziyya. A al'adar Gwandu, sabbin ma'aurata kan kai ziyarar gaisuwa ga iyalan amarya da ango da safiyar washe garin aure. Sai dai bayan da ma'auratan ba a gansu ba, sai iyalai suka fara damuwa. Da misalin karfe 9 na safe, 'yan uwa sun nufi gidansu inda suka tarar da su kwance babu alamun rai. An kai ta kwankwasa, mun ka ji shiru, an ka kira abokan ango mun ka ce musu ba su buɗe ba, su ma sun ka to sun kai ta kwankwasa ba a buɗe ba, sai daga baya guda ya yi hausa ya buɗe taga. Yana buɗe taga sai sun ka haɗa, suna haɗawa sai sun ka shiga ƙurya, ko da sun ka shiga ƙurya sun ga gawaki kwance. Amarya kakansu ne amma ba samu haihuwa ba. Allah yawa wasu cikawa tabbasu su uku. Sai na ɗauki nauyin yaran. Babu wata alama ta an buge wani wuri an shiga ko kuma an bi ta wata hanya an shiga cikin ɗakin. Kai ne ka shiga da kanka ka rufe ɗaki. Ka yi sai da safe da mutane, ka yi sai da safe da mutane. So amma an zo an tarar da ba a ji mocinka ba, an bincika an ji shiru. Da safe washe gari na zo wurin abokina wanda muke gurub guda da shi, na ɗan sai kayan da za a min wani aiki gidanmu. Sai kawai sai wani kira ni ya ce min ka ji abin da ke faruwa, na ce a'a. Ce ango da amarya babu su. Ce ango da amarya babu su, kai wasa kake yi. To ni je cikin ɗakin da kaina, na gan kansu kwance amma ba motsi. Ana ta kira ni ya kyale. Sai ban da waya ga wanda nake, sai abokina ba na wayati. Na je ciki sai na taɓa amarya bata motsa ba. Na rawo kuma na je zo na taɓa ango shi ma bai motsa ba. Kawai sai na fara kuka. Su 'yan sanda sun kawo gasassar kaza da biki nan drinks kuma robar ruwa wadda ake tunanin watakila abinda sun ka ci kenan kayan rasuwar nasu. Kuma abinda mun gano akwai dan kunwa ga bakinsu na aman, kuma da wasu 'yan kunwa ga wasu tuhassu na jikinsu. Bayan hukumar 'yan sanda ta samu wannan labari, baturen 'yan sanda na Gwandu bai kasa a gwiwa ba, ya yi maza ya je gidan inda ya tarar da su, kuma ya yi dukkanin abubuwan da doka ta tanada da ake yi a irin cases irin wannan. A halin yanzu alhini ne ya mamaye al'ummar garin Gwandu, yayin da iyalan mamatan ke jiran sakamakon binciken wannan lamari mai tayar da hankali. Hassana Abubakar Koko, labarin NTA.